sunana Muhammad RABIU Heedaya, ni ne jami'i na musamman da muke ba da horo a wannan sabuwar makaranta wadda aka bude a nan kasar Togo a babban birnin Lome. Kuma wannan karatu an asasa shi ne da goyon bayan kungiyar haɗaka ta Hausawa waɗanda suke ƙasashenmu na Afirka mai suna Gidauniyar Zumunci. Gidauniyar Zumunci ta ba da gagarumin gudunmuwa a ƙasa irin ta Burkina Faso. An yi irin wannan makaranta, yanzu gashi an asasa wata a nan ƙasar Togo. Kuma Hausawa 'yan ƙasar Togo su ne suke karɓar wannan horo, waɗanda su ne za su zama malaman Hausa a gobe kenan. Insha Allahu wannan gagarumin aiki da muke yi, muna fata su kansu Hausawan su ci moriyarsa. Wani abin birgewa shine waɗanda suke nazarin wannan karatu suna da ilimi a wasu fannoni na wato karatu daga matakin digiri na 1 zuwa digiri na 2, kuma gashi yanzu suna so su nazarci harshen su. Wannan ya ƙara nuna cewa lallai Hausawa suna da kishin nasu, kuma suna da burin nasu, sannan suna da fata a ce a duk inda suke wani harshe bai rufe nasu ba. Lallai yana da matukar muhimmanci jagororin Hausa da ilimin Hausa su kawo wannan makaranta da aka bude sabuwa wadda aka sanya wa cibiyar nazarin harshen Hausa a ƙasar Togo, to su kawo mata ɗauki musamman abin da ya shafi littattafai da kuma ƙarin ƙarfin gwiwa ga waɗannan ɗalibai masu nazarin harshen Hausa a wannan ƙasa ta Togo. Ina godiya kwarai da gaske da goyon bayar da ɗaliban nan suka bani, da kwamitin dattawansu da kuma babbar ƙungiyarsu ta Association Tarayya Togo. Wannan al'amari ne mai girma wanda kuma ba zan manta da shi ba. Na gode.